bana ci nayi. Amma ba irin music din da na wannan da ka koma yi yanzu ba. To ainihin music din da na koma yanzu kawai abu ɗaya ne fa za a faɗa. A ce ɗan arewa bayan music haka. Amma baka isa ka halartar da wanda kake yi ba ka haramtar da wanda nake yi. No, zan iya mana. Yanda kake ai za ka iya halartar da naka music din da mace? Akwai inda aya ko hadisi ta yadda cewa ka fito da mace tana rawa kana rawa kai waka kuma ya halatta? Shi na cewa music tun asali ba na dan arewa bane ba na ko shine nake faɗa. Amma shine nake faɗa yanzu zaki waka ina tambaya daya. Tsaya. Ina tambaya daya. Yanzu kana son ka gaya mun da mawaka Larabawa da mawaka Turawa da mawaka Yarbawa yan kudu da na sauran na duniya duk wuta za su shiga kawai iya mawaka yan arewa ne za su shiga aljanna? Haka nake nufi ba. Abin da nake nufi ita waka zance. Shine nake so in baka amsa. Zance ne kamar yadda muke maganan nan. In ka shiga live din nan muna magana mai muhimmanci, in ka shiga na dan American da ana batsa. So dole ita waka ai kamar zance ne. Abin da nace zan iya wa'azi a waka a bani lada. Zaka iya batsa waka a baka zunubi. Wannan zunubin zai iya jawo maka ranar lahira ka shiga wuta. Ni kuma abin da na faɗa na alkhairi ne yanda zaka yi wa'azi a waka inda zaka sa mace ta yi rawa ka samu zunubi kamar saboda bai halatta ba. To amma dai bai kai yanda kai zaka sa mace tsirara ba ko inda sa mace ta sa mayafi. To ai ba sa mace tsirara ba sun sa bikini a jikin su ai. Wannan tsirara ne ai kamar yanda annabi ya ce in karshen duniya ya zo za a ga wasu mata sun ce sun sa kaya amma tsirara suke ai shine wannan wanda kake sa. Na yadda da wannan ai so amma ni yanzu farkon ban so nake in warware ma maganan nan da kai da wancan gayan da yace kace a Kannywood ba wanda zai kawo maka miliyan 100. Ni yanzu in kana zan miliyan 100 ina da ita account. Ina da kadara ta biliyan tafi biliyan. Kai kaga gida. Inda maganan kadara ce na sani amma in miliyan 100 ce ni na shirya. In da miliyan 100 ce zan ganta cash to na shirya. Sannan ka ce wai a Kannywood mutane biyu ne za su iya fitowa saboda suna waka ta roko su ma ba waka roko bace menene wakar roko yanzu rarara in zai ma waka sai mutum sai da magiya ma yake ma waka sai mutum ya roke shi kaga mutum ne san wakan ne ma ya roke shi bai je ya ce wai ka gane wai wakar roko da ake magana irin waka ce ta makaɗan da ko kuma in ka je biki har yanzu akwai masu waka da roko kaga mai gurmiyar wannan waka roko ce Alijita wannan waka roko ce ai ban yadda roko bace Alijita wannan waka ta rarara waka ce ta roko waka ta Naziru sarkin waka in dai ba waka ba ina nufin duk kowace waka ta roko bace fa kamar Naziru akwai wasu waƙoƙin da zaka ji yayi in ka saurare su zaka ji in yayi waka ya yaba mutum amma majority na waƙoƙin da Naziru yake waka ne na roko majority waƙoƙin da yake waka ne na roko ka ɗauki waka ka house stage ka je kai performing ko kuma ka ɗauki waka ka samu streaming ko ka ɗauki waka ka yi suna da wakar da zaka dinga zuwa concert shine waka amma waka ta arewa in dai kana son ka zama star to sai kai roko ba roko bane ina so ne mana to ai arewa ma mawaki gabaki ɗaya ko na irin mawaki ne maroki aka doke shi to mu kuma mun canza wannan tunanin ba ku canja ba wallahi mu dai za mu canja in zan je maka biki mu muka fara canza in zan je maka taro ko wani taro at least da ake bani miliyan 5 to yanzu roƙon wanda ya bani miliyan 5 ne na ce ya bani na je mishi taro ko in je mai waka that's not what I mean ai ka fasara roko in kana ga so in gane ainihin makaɗan mu na da sun yi roko abinda ake nufi da roko dama haka aka yi music na arewa ka je a yi tasha ka dinga yi ka wasa wannan ka wasa wannan har yau har gobe mawaki a arewacin Najeriya amma rara ban yadda rara har yau har gobe mawaki a arewacin Najeriya maroki ne shi yasa dalilin da yasa kenan yau din nan idan arkaciya ne ai mai kuɗi ce ta fara biyan wani mawaki za a bada cewa wannan mawakin zaki dinga amma ka je kudu ka gani idan yaro yana waka ko mene dan talaka zaka ganshi da gidan gwamna shi yake guduwa ma tare da ita tana bin shi to what are we saying mawaki maroki ne a arewacin Najeriya yana canzawa ai lokacin da muka fara music to gashi zamu canja gashi ni zan canja ban taba wakan siyasa ba ban taba wakan biki ban taba wakan ko ba a taba wannan jirgin ba that doesn't mean wai zaka canza harkar music a arewa bayan da layin da ka dauka yanzu zan canja mana wallahi zan canja wallahi in dai Allah ya bar mu da rai da lafiya sai na canza ba damuwa wa'an ai ka da baka san shi address ba layin da ka dauka ba understand why I'm saying ba saboda ba wanda ba idan har baka san ina mutun zai ji ba idan baka san ina mutun zai ji ba ta za a yi kamar kwatancin address so you ka gane
I'm not like against you guys. I'm only saying my own plans. Na yadda ka bi, da yawa sun bi shi, kuma da yawa suna